KB Show Studio. KB Show ne shi ne mai waƙan nan. Haya kai, to kai, ɗan wanda ba ka yi ayyuka. Lallai mu mun gani. Ka faɗi na ce gaya masu. Lallai zancen hakan yake. Dan Musa ka cancanta. Arabi sai modu. Allah ya baka modu. Fita mu je modu. Talakawa suna ta zambarka. Su fito suna ta sai modu. Kuma muna ta sai modu. Mu fito muna ta sai modu. Jama'a suna marhaba, dan modibo jama'a suna ta yin san barka. Fatan alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Da sun ganka dole sun ja baya, dan fade kafi su kai riko da gairul anbiya, wanda duk koyi riko da ɗaha bai jin kunya, mu duk ko ka riko da Allah rabba. Ka
fatan kairi. Musa da masu na maraba, dan Modibo da masu na ta yi san barka, fata alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Musa da masu na maraba, dan Modibo da masu na ta yi san barka, fata alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Yanzu sunayen masoyan mu zan sanyawa, masu goyon bayan mu gaidawa, in sanya su kuma in yi yabawa. Dan Modibo dole ne muna ta yabawa, ayyukan alkhairin ka dole mi ta yabawa. Dan Modibo kai muke wa fatan kairi. Musa da masu na maraba, dan Modibo da masu na ta yi san barka, fata alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Farko sarkin yakin kaza na yau sanyawa, Abdullahi AP dole in gaidawa, Muhammad Chab Osita ina sanyawa, ga Hashimu dan kusharki ne sanyawa, jagororin yaki ne ina gaidawa. Modibo duka sun yi masan barka. Musa da masu na maraba, dan Modibo da masu na ta yi san barka, fata alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Daudu Alhassan dole ne in yi sanyawa, da Audu na duku sakatare sanyawa, Abdulrahman Musa ina gaidawa, da Hashimu Bawa ina sanyawa, Nasa da Bashar Baraya ne sanyawa, da Modibo ko ina suna son barka. Musa da masu na maraba, dan Modibo da masu na ta yi san barka, fata alkhairi shi ne muke ta yi a gare ka. Kafin in rufe waƙar dole in gaida shi, Honorable Umar Faruk gashi, a cikin tafiyar mu dole in sanya shi, domin shi ma jigo ne cikin tafiyar shi. Dan Modibo wanda